lamarin ga ya riga da ya cuta. To maza Kwana na biyu ban ci tuba. To to ni karshen ta ma jiya da na ta daji ko da na asa kai babu injimi na an doki. Mazaje ya kai ne ya ake ciki ya ba kwana biyu ya wai sabga kai amma kana ba mu ko kai ba an kai hala asaba kyau bari asha Allah ya sauka ka maza jama'a assalamu alaikum abun alheri da zo laya babur din da kuna gani mazauna ta muna bi muna faki dan takarar mu na hito ko ba gaskiya ba Alhaji Musa a kabe matsayin chairman party na APC Dan aljanna shi Alhaji Musa aka bi wannan ni ana hadin cewa ya hado jam na party na APC. Labarin kaji suke kai annan. Bawan Allah nan kwanaki ya yarwa injimo muka ga manoma. Kaji ako. Okay. Ai labarin ya zagaya ta duniya gaba ki daya. Wallahi babu inda ba a san wannan. Kwanaki ya yarwa keke na fake. Kaji ako. Sannan kuma ya ba so injimo muka. Wai kai tukun din mina kai dare ka bi ka hada rai kamar ka mutu. wallahi dadi na ya kume ni wallahi dadi na ya kume ni Kai ma kana ana aka kwaba ce rai. wallahi dadi na ya kume ni To jama'a ku saurara. Yanzu duk wanda ya san yana da iko ga wani kura shi. Wa Allah ku ba mu haɗin kai su a ci lalura ga zaɓe. Wallahi ya ci su zamu wani. da ni da ɗana da ƴan nata da babana da matata duk muna bayani duk muna bayani Wallahi ka san hada dangi na ce bai ne na Allah daga nan mun raba hanya. Dole mu raba. Wallahi mun raba hanya. Dangin muka ba da sun yi. Ni ina da tabbacin cewa hatta da family na zabe Allah su ne. Dangin muka ba ne na ɗaya A kai kun kuwa zura. Dole sai mun goya mai baya. Kai mu a tsar gunguwa. Wallahi kai kun kowa ahli wallahi. Ani asali ko halin ko ni ina da tabbacin cewa dangin ku hiridi yawa Yanzu jama'a ku saurara. Wanga zama yanzu ba shi na ba. Zaɓe na nan karatuwa. Tashi muka yi mu nuna ma argungu cewa ga namu. Ku wallahi shi muka. Kuma ka san muna da mutane mu. Garkuwar talakawa Alhaji Musa a Kambe chairman party na APC. Na yi ma kyautar goron mutane. bakin ciki na ɗazu da na hito da bakin rai kawai taggon makaɗi wallahi yin wa ciki na mata ita saura kaɗan in bige mai ɗaki Wagga magana kuma ta to kuma wallahi sai na ji horin ciki ɗaya ni ji na ƙoshi Ka ji ko saboda haka yanzu ba zamana ba kowa ya watse ta shi ma ya ci gaba da yada mu ma za mu hau babur mu ci gaba da yada ai haka za a yi kun saura boy wala Alhaji Musa akan ben da gaga da kuke jan ana hodi akan alheri ne ko yunwa kaga ji in dai ka istiga da suna ne su uku wallahi sai ka koshi wannan ba to na yadda da wannan na yadda da wannan na yadda da wannan Halin da ake cikin riya da yan baka sai an kai Niger. Na wasa. Ina nan. An yi zabe. Ko ina ban zuwa. kowa ya Ko watse ina ban zuwa. kowa Bar ma ga ni. na yi gida ko ina ban zuwa ta hangar gana yi ina jin yunwa amma yanzu in Allah ya so gidan Salatu zan na in ci ba ta saboda na san na warkin Allah to jama'a billahi allazi sayan na garme da kuɗi gida ko ba haka aka cewa ba wallahi haka nan na saboda haka ga namu ya to jama'a ku zabi kanku da kwarkwata a tiya zabe shi a zabi cancanta yanzu mun gama da wagga mazauna ta gaba kuma takuta ko ba gaskiya buga mana babur din mu sa kai na so wallahi da ya ci wanga mashin sai an canza wallahi sai an canza ke mu da ma ka zama koma mota buga ka gani mu wuce mazauni ana jiran ko bai taji